Assalamu alaikum. Sunana Mina M Sadiq, fatan duk muna nan lafiya. Almuhajir. Kai magana kan sanda kai video ko sanda kai kalaman da kai ma Mrs. Patient Jonathan. Ka ce yarinta ne. Ni dai a yarintar da na ganka a lokacin, ka girma wannan yaron. Hasali ma zaka iya haifan shi ko a wannan lokacin da kai wannan magana. So in ana magana ka ce a fito a yi adalci, to wannan mai makan mu adalci. Mai makan mu adalci, yaro tabbas bai kyauta ba. Saboda ko shi in aka ɗauki mahaifiyar shi aka yi kwatance da ita ba zai ji daɗi ba. Amma me sai kai ma ka sa kanka a position ɗin shi na cewa sadda kake da wannan yarintar da kake faɗi, shi ma ita ce yanzu take damun shi. Magana ta ƙarshe da kai ita ce da ka burge ni ka ce ta yi haƙuri. Kuma sannan ka yi maganan tarbiyya, ni a nawa lissafin kamar yadda ka faɗa cewa Hajiya Aisha Buhari ta kai shekara 50 kenan ta girme ka. To sai na ji a mamaki na ɗauka za ka bata wani ɗan sakaye suna. Na ji kana kiranta ga Tsala Aisha Buhari. Duk part of tarbiyyar da muke son mu ba 'ya'yanmu kenan ko mu gaya ma al'umma. Wannan kenan. Ka yi magana kan bata kyauta ba da aka kama shi, ka so ta yi haƙuri saboda matsayin da Allah ya kai ta. Wannan matsayin kowa zai iya zama. Allah ke bada mulki. Shi ma wannan yaron ba a san wani tanadi Allah ya mishi ba. Hasali ma wannan abun na iya zama sanadin ɗaukaka a gare shi. So duk wannan maganan da kai, na ɗauka da ka gama an ɗauko waɗannan kalaman naka aka sa, wallahi shiru ya kamata kai. Ko in har za ka yi addressing wani abu ba akan wannan kalaman naka ba. Jagwal ka ƙara, ni a nawa fa lissafin a yanda ni na hango abin kenan. Yaro tabbas ba na ce ya yi abu mai kyau ba ne, bai kyauta ba, saboda ya zagi kiba, ni ma ina da kiban nan, masha Allah. Evidence of good living ne. Amma kuma roƙona dai ni yanzu dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hajiya Aisha Buhari, ki haƙuri. Ɗanmu ne na talakawa, ya yi abin da bai dace ba. Ba mu da galihun mu kenan mu gaya ma Allah kuma mu roƙe ki arziki, ki haƙuri. Wannan abin an yi a baya, ana kan yi, kuma koda bayan ki za a ci gaba. In dai dan maganar social media da zage-zage. Hasali ma wannan abin ya ƙara tunzura mutane, kalaman da ake yanzu ya fi na yaron nan muni, amma ba wani abin da aka yi. So dan Allah, dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki yafe ma yaron nan, ki mana haƙuri. Ba mu da wani abin da za mu ce miki sai haka. Ki yi haƙuri dan Allah. Kin isa ne kika sa aka yi, amma wata rana sai labari. Allah ya baki haƙuri.